Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Masu annabi bari ku ga wani abun mamaki ko kuma ma wannan abun ai ba mamaki ma. Na yi karo da postin ɗin wanne na duba kuma yana ce dole kuma na haska muku ku gani. Kamar yadda kuke gani dai wannan wani bawan Allah ne ya yi postin ya sa kuma hotunan sha'irai sannan ya sa nambobi A and B and C and D and E. To kawai ni comment ɗin nake so yanzu ku gani. Yawwa, to kamar da yadda kuke gani wannan shine mun fara shiga comment ɗin kenan. To ku ci gaba da kallon comment ɗin ku ga waye ne ya fi samun maki a cikinsu. Ni ma kamar haka na shiga an ga dole ya kamata na haskawa mutane. Sai tafiya nake na ga an ƙi a daina sa B. B kawai ake ta sawa. Wasu kuma su sa B da C. Na ga mutum ɗaya na yanzu na wuce ya sa B da C. Amma dai kuna gani B kawai ake ta sawa sai kuma masu yin bayanansu. Kuna gani dai. To a takaice dai wannan shine takaitaccen shi wannan comment ɗin. Wannan ba komi bane muke son nusarwa shine duk wanda ya nufi annabi da gaske kuma ya gama lafiya dole duk jimawan da zai yi a ƙasa to ya ƙara yawan haskakansa a duniyar nan tamu kenan saboda annabi baya mantawa da masoyansa. Allah ya ƙara ma fadar bege kusanci da annabin rahama ya kuma jiƙansa.